da yaushe ana samun ci gaba akan mota. Da ana amfani da mota ne kawai mai mai, to yanzu kuma zamani ya zo da ci gaba na amfani da mota wadda ake jona mata wuta. Ita ba wai mai take amfani, an sani tana amfani da sauran su grease da sauran wasu nau'ika na mai, to amma a sa mata fetur ne, a'a. Yanzu ci gaba ya zo mana. Yanzu wannan bidiyon na baya da kuke kallo, mota ce wadda ta wuta, wadda in caji ya ƙare za ka je ka ƙara jonawa. In ka jona cikin wasu 'yan mintoci kawai za ka ga ta cika, sai ka gudu na waɗansu kilomitoci. In yanzu kuke kallon mu, za ku iya danna following ɗinmu domin daga zarar mun ɗora bidiyo ku zam kuna samu kuna kallo. Ku biyo mu ga yanayin yanda mota mai amfani da wuta take. Na gode.